bai san tsoro ba. Allah ne da ya ce ka zama koda ba su yarda ba. Tilas ba su barka akan aikin koda ba su yarda ba. Dan koda sun yi musun Allahu yake maka alfarma. Abba jari rashin Allah shigare babbar daula. Abba jari mamma kalare muna taimaka mai girman daraja. Abba jari babba DCP gaida mai girman daraja. Jama'a ta kasar mu suna ta yabo sun gana kananan halin girma. Dole ne mai mawaka da kiran mu kalar halin girma mamman baban alfarma. Wasu ma ce ba su yi bacci ba, wasu ba su yi bacci ba, wasu ba su yi kwana ba, wasu ba su ci daɗi ba, wasu ba su yi murna ba, wasu ko sun yi kuka. DCP mai daraja kai Allah ya nuna kuma ya yi ma daraja, ya yi ma ɗaukakar girma. Ya alaka akan makiya ko da ba su maso kayo ba. Allahu yake yi ma ko da ba su ganka a bacci ba. Kai ka zama to babban bijiri ba za a tarewa ba. Gaskiya ne kuma ka zama to babban bijiya ba a ganka a wasa ba. Ka zan mai dan jirgi waye za ya tare nan ba. Ka zan goshin jirgi a tare ka ba za a ji daɗi ba. Ka